daga cikin bala'in da istimna'i yake jawowa yana kashe ɗa namiji. Me kashe ɗa namiji? Ya kashe mai kuzari ta yadda bayan ya gama istimna'i in ya zo ya aure ba zai iya injabi ba, ba zai iya gamsar da mace ba, ba zai iya samun kwaikwaye na haihuwa har ya zo ya tara 'ya'ya ya haifi 'ya'ya ba. Sannan yana dawo ciwo a gaba. Akwai ciwon gaba da yake jawo mutum. Duk ciwo ya same ka iya da sauƙi, amma yau ana kai ka asibiti ana cewa gabanka ne yake ciwo, ana treating ɗinka ka shiga uku. Da haka istimna'i mugun abu ne tsakanin maza ko mata, abu ne wanda bai da kyau. Kuma ɗalibai dole ne ku zama ku rinka haƙuri fa. Wannan rayuwa ta ɗalibta da kuke gani kowa ya yi, kuma lokaci ne. Duk lokacin da aka zo za ka yi tafiya aka ce akwai wata gada ta ruwa sai ka yi minti 5 kana binta, dole ka tsallaka ta duk tsoronka da ruwa. To wannan rayuwa ta ɗalibta rayuwa ce, wata gada ce kowa sai ya bi ta. Wanda duk bai yi haƙuri ba to zai rubta cikin wannan gada. Akwai sha'awa, akwai talauci, akwai matsin rayuwa, akwai buƙatar kaza kaza. Kada mutum ya zo ya amfani da rayuwarsa ta ɗalibta ya lalata rayuwarsa, ya zo kuma daga baya ya yi da na sani. Shekara 5 da ta wuce nan jami'ar duk ba ku bane anan. Shekara 10 da ta wuce duk ba ku bane anan. Sun tafi. Haka Allah yake ta kawo ku ya ɗebe ku tafi, ya ɗebe ku tafi, ya ɗebe ku tafi. Duk wanda suka zo suka zauna, sun zauna a gidajen nan, sun zauna a wuraren nan, sun yi rayuwa anan, sun yi haƙuri. Kai me yasa ba za ka yi haƙuri ba? Wanda kuma ya ga bai zai haƙuri ba, yana da wadatattun kuɗi, ya gaya babansa kar ka ɓoye ka ce baba ka yi min aure kurum. Ya maka aure da ka je ka fada cikin halaka. In ko ba za ka iya ba, ka haƙura da karatun ka je gida ka yi aure, tunda jaraba ce da kai ka je can ka garata. Amma mutum ya zo cina irin waɗannan abubuwa bai da kyau, ba daidai ba ne, illa ne, ba ƙaramar illa ba, kuma haramun ne.